SMTV Entertainment and News Television. Wani irin kudururi ne kake ganin wannan gwani naka yake da shi ga al'umman jihar Zamfara har yasa tun kafin a buga gangan siyasa jama'a ke ta tururuwa a gidan shi suna ta mika kawunan su don samun mafita. To kamar da nace da tsari na Allah ne. Amma kuma za ka ga cewa kudiri na rayuwar dan Adam shi Allah ke aiki da shi, da niyyar da a cikin rayuwa ta shi Allah ke aiki da shi. Saboda haka wannan bawan Allah mutum ne kamar da cewa mai kana'a, mai mutunta mutane da sauransu. Sannan shi magana alheri a ɗauka da hannu a baya, to an kai magana ta an kai ƙarshe. Abin duniya bai ba sha'awa, waɗanda gidajen da kaga yana yi kaddarori ne wanda Allah ya faru su. Amma in so ne ba zai so ya so ba, ya fi son don abin da ya samu ya ba al'umma shi. Saboda haka wannan shi ya kawo kaga jama'a na ta tururuwa da dattibai da malamai da sarakuna. Duk wanda kai magana shi kan wannan yana tabbatar maka ba sai ba magana sai ya bace magana ce ta gaskiya cewa Allah ya samu su fana ta saboda mutum ne mai mutunta mutane. Sannan alherin ga baka san shi bai san ka ba kawai zai tura maka aiki. Dan yawanci duk mayan mutane ne ka magana su za ka ce su ba su amin amma kuma alherin shi na zuwa kare su. Su kaga wannan ba karamin abubuwa ba ne. So bisa ga wannan kuma Allah ya riga ya san abin da a cikin rayuwa. Shi yasa gakkai mamaki ga jama'a na ta tururuwa za ka shi. Mutum ne wanda Allah ya riga ya azaba sa turba mai kyau. Kuma haka jama'a suke so. A dangane da waɗanda ba su san shi ba kuma ba su taɓa samun wannan abubuwa da kake bayyanawa baya. Kai a ƙashin kanka wani irin hali ne nasa wanda kake ganin ya zama kamar barmusha heza ne wanda yana iya wadatar da duk wani talaka da ke cikin jihar Zamfara. Wato ina cikin mutanen da aka fara da zuwa Abuja wurin shi don shi ba ga kudurin ne zuwa ga al'umma Zamfara. Ga kudurin ne ga rayuwa ta ya samu dama Allah ya ba shi iko su taimaka ma Zamfara. Kuma mutum ne wanda ni ina da wannan imani duk abin da Allah ya kasa ga bakin shi yana cikin abin da ni kuma cikin wa'annan bana bayanai da ya mana ga wannan lokaci ban san shi ba wallahi sai wannan ranar. Amma sai Allah ya samu ranar kauna zuwa gare shi wanda yake wannan abin wanda ya ja ni zuwa gare ra'ayin shi shine sauran al'ummar Zamfara su ma suka bayyana wannan. Kai ina ga maka ba Zamfara ba mutum ne yanzu wanda duk wanda Allah ya haɗa ya mu'amala da shi to zai san cewa yana mu'amala da mutum wanda ya san abin da ya kai. To a takaice wannan bayanin shi zan maka bayani na ra'ayi da wani abu na duk wani abu da ba. Amma dai ina ga maka ni ba abin da kace ga mutum wanda in ya ce Allah Allah ne kuma komai kai Allah ya kasa mai kuma na yi imani da wannan don na ga ya abu da ya ba ba saboda Allah ne kuma na san saboda Allah ne. SMTV Entertainment and News Television.